kun san yadda tight schedule din aikin nursing yake da midwifery. Zan wani dalili da yasa na ƙara son wannan platform din shine duba da nature based kayan su, Swedish based kaya ne da aka yi su daga plants da natural extract, so they are safe on the skin. Tunda na joining wannan platform din na samu a lot of kyaututtuka wanda in na ce zan lissafa su ma ba za su lissafu ba. Aside wannan kuma akwai monthly commission wanda in ka kai wani level za su baka. Sunana Aisha Umar Haza. I'm a nurse midwife by profession. So despite me being a nurse midwife, kun san yadda tight schedule din aikin nursing yake da midwifery. So and I wanted another source of income, like abunda zai kawo mun kuɗi ko wani additional source of income. So a friend of mine, I joined this business through a friend of mine, wata ƙawata. She introduced me to the business and then that's how I started. Haka na fara. Zan wani dalili da yasa na ƙara son wannan platform din shine duba da nature based kayan su, Swedish based kaya ne da aka yi su daga plants da natural extract, so they are safe on the skin, tested and trusted, mutum ba shi da problem. And then despite tight schedule din aikin nursing da midwifery, I still have time to Oriflame ta bani time freedom, flexibility and above all financial stability. All I can say to Oriflame is alhamdulillah. So now joining one platform November 2019. So basically I'm almost 2 years plus kina a business. And tun bayan da na join in Oriflame, my life has changed entirely. Ya canja min rayuwa, both personal growth da kuma interaction na mutane, because na haɗu da mutane wanda sun taimaka min gurin koda ma ba ma bangaren business din nan ba. Rayuwa ma yanda zaka tafi da rayuwanka da sauran achievement haka, both personal achievement da kuma other professional achievement. Sannan another thing shine na koyi yanda zan zauna da mutane sosai. Da zaka yi meeting, zaka haɗu da a lot of mutane from different angles, different walks of life. Wani Hausa ne, wani Yoruba, wani Igbo. So duka zaka san yanda zaka yi mu'amala da su, so wannan ma ya taimaka sosai. Tunda na joining wannan platform din na samu a lot of kyaututtuka wanda in na ce zan lissafa su ma ba za su lissafu ba. Sannan bayan wayannan special kyaututtukan akwai profits da in ka riga ka sai da product zaka samu profit. Aside wannan kuma akwai monthly commission wanda in ka kai wani level za su baka. Aside wannan kuma still akwai cash awards wanda in kai closing title shi ma zaka samu wannan. So duka yana daga cikin benefits din wannan platform din. So wayannan dalilan da na zayyana a baya su ne suka sa nake kiran 'yan uwana mata daga different walks of life. In ke ɗaliba ce ko ma'aikaciyar lafiya ko banka ko kina zaune a gida ko kuma kin daɗe kina so ki trying wani business da kike so ki yi. So wannan business ɗin na kowa da kowa ne, kuma both kowa da kowa, maza da mata. Wani dalilin da yasa nake ƙara son wannan team din namu na the BBMs, Beauty with Braid Millionaires, shine a team din everyone wants you to win. Kowa yana so ka yi succeeding, kowa yana so ya ga ka ci gaba. So ana taimaka mana sosai with trainings, online meetings da sauransu wanda zai taimaka mi boosting business mu, wanda mu ma mutum ya iya wannan zai taimaka ma wani na kasan shi ma ya samu, duk dai a samu a gudu tare a tsira tare. Okay, so ga wayanda suke da sha'awan wannan platform namu, suke so su shigo wannan sana'a tamu, za su iya samu na a number waya na 080 35 88 71 18 ko kuma a shafuka na yanar gizo a Facebook Aisha Umar Haza, Instagram Haza Beauty and Business Coach, Twitter Aisha Haza, then TikTok Aisha Umar Haza. Thank you, nagode.